ka danna subscribe sannan kuma ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun dora. Mun gode. Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani tashar ta mai albarka mai suna Arewa Star TV. Kada ka manta hanyar farkon zuwa ka wani tashar ta mai albarka, ka danna mana kalmar mai alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun dora a wani tashar ta mai albarka mai suna Arewa Star TV. A yau shirin namu na duniyar taurari na gwanin ka zata tauna ne akan wayannan shahararrun mawaka guda biyu kamar yadda gani Sani Ahmad Danbaiwa da kuma Hamisu Breaker. To ina musu ya Hamisu Breaker, ina kuma musu ya Sani Ahmad Danbaiwa. Muna so ku ware mana tsakanin wayannan shahararrun mawaka guda biyu Sani Ahmad Danbaiwa da Hamisu Breaker. Wanne ne biyo wani tsara waka soyayya a jita kuma a jarinta har ma ya bare ta. Da haka yanzu musu ya Sani Ahmad Danbaiwa da musu ya Hamisu Breaker za mu shiga wakar wayannan mawaka guda biyu ɗaya bayan ɗaya domin ku ji kuma ku tantance mana tsakanin wayannan shahararrun mawaka guda biyu Sani Ahmad Danbaiwa da Hamisu Breaker. Wanne ne biyo wani tsara waka soyayya a jita kuma jayanta har ma ya bari ta. Da haka yanzu masoya wannan waka Sani Ahmad Danbaiwa da Hamisu Breaker za mu fara shiga wakar ɗaya daga cikin wayannan waka domin ku ji kuma ku tantance mana tsakanin Sani Ahmad Danbaiwa da Hamisu Breaker. Wanne ne biyo wani tsara waka soyayya a jita kuma jayanta har ma ya bari ta. Da haka yanzu da farko za mu fara shiga wakar Hamisu Breaker domin ku ta kasance sannan ku ji ku ware mana tsakanin su wanne ne biyo wani tsara waka soyayya. Yanzu bara mu shiga wakar Hamisu Breaker domin ku ta kasance kai da kada ka manta ka danna like a wannan bidiyo sannan ka rubuta mana comment da mawaƙin da ya burge ka. Mun gode. Bara mu shiga wakar domin ku ta kasance. Zauna in tashi ko karshe in jingine in ta zagaye a ɗaki nazarin ki ne ke ɗai kamar gari ne. To musu ya Hamisu Breaker, kun ji da wakar Hamisu Breaker ta kasance ta jinin jikina. Kada ka manta ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun dora a wannan tashar ta mai albarka mai suna Arewa Star TV. Mun gode musu ya Hamisu Breaker da musu ya Sani Ahmad Danbaiwa, kuma ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan tashar ta mai albarka mai suna Arewa Star TV domin kawo muku shirye-shiryen masu ƙayatarwa masu kuma nishaɗantarwa. Yanzu bara mu shiga wakar Sani Ahmad Danbaiwa ita ma domin ku je da ta kasance sannan ku ji kuwa da tsakanin Sani Ahmad Danbaiwa da Hamisu Breaker. Wanne ne biyo da tsara waka soyayya a jita kuma a jayanta har ma ya bare ta. Da haka yanzu bara mu shiga wakar Sani Ahmad Danbaiwa ita ma domin ku je da ta kasance. Kai dai kada ka manta ka danna mana kalmar mai alamar subscribe sannan ka rubuta mana comment da mawaƙin da ya burge ka tsakanin Sani Ahmad Danbaiwa da kuma Hamisu Breaker. Bara mu shiga wakar Sani Ahmad Danbaiwa domin ku je da ta kasance. Inda ma banar ado sai ke musamman in ke kasance wato zali. Kada ka manta kai dai ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun dora wannan tashar ta mai albarka mai suna Arewa Star TV. Mun gode masu ya Sani Ahmad Danbaiwa da masu ya Hamisu Breaker. To bara ku je da wakar za ta kasance. To musu ya Sani Ahmad Danbaiwa, kun je da wakar Sani Ahmad Danbaiwa ta kasance ta kalawansu wadda ya yi ta a shekarar 2022. To musu ya Sani Ahmad Danbaiwa, kun je da yadda ita ma wakar Sani Ahmad Danbaiwa ta kasance. To dai kada ka manta ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun dora a wannan tashar ta mai albarka mai suna Arewa Star TV. Mun gode musu ya Sani Ahmad Danbaiwa da musu ya Hamisu Breaker, kuma ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan tashar ta mai albarka mai suna Arewa Star TV domin kawo muku shirye-shiryen masu ƙayatarwa masu kuma nishaɗantarwa. Kada ka manta ka danna mana subscribe sannan ka rubuta mana comment da mawaƙin da ya burge ka tsakanin wayannan shahararrun mawaƙa guda biyu Sani Ahmad Danbaiwa da kuma Hamisu Breaker. To musu ya Hamisu Breaker da musu ya Sani Ahmad Danbaiwa, kun ji da yadda waƙoƙin mawaƙan suka kasance. Ana muka ga karshen namu na duniyar taurari na gwanin ka wanda wannan tashar ta mai albarka mai suna Arewa Star TV take daukar na yau. To ga duk kai da ka manta ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun dora. Mun gode, sai kun ji mu a shiri na gaba. Bisalam. Mun gode musu ya Sani Ahmad Danbaiwa da musu ya Hamisu Breaker. Bisalam. Ka danna subscribe sannan kuma ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun dora. Mun gode.